Lela, kai sakin ban mamaki. Kamana kuma a gabana zaki tsara duna da Moses. Abun ya min zafi Lela. Bai tana hakan ba. Ya sirke ni. Ni matsala na da kai akwai ka da mugun kishi. Duna da boye. Ba wai soyayya muke da su ba. Abokantaka ne kawai da muka kulla da su. Kuma abokantakan sirri ne tsakanin mu. Ba amana gaskiya yayi yawa ka dinga ragewa a cikin zuciyarka Lela ba kishi bane kike san da bana san ki duk wani abu da zai bibe ki ba zan kawo shi a zuciyana ba Duna ba saurayi na bane kawai dai irin da yanayin ciwatuwan da muke ne zo ɗaya da shi amma ni ba saurayi na bane to shikenan magana Duna da Moses ya riga ya wuce amma don halaka yake tare da ke da su a yanke bana su ya sarda ma ina son mu wata magana da kai to ina jin ki wani magana kike so ki faɗa min maganan shine kan wannan jakkan da Duna da Moses ka bada mu rike musu gaskiya baba na ya matsa min da sai na buɗe wannan jakka ki an ban da ki ta za a baki abu ajiya kici ba za ki buɗe ba wannan jakka da kake gani abinda nake so ka fahimta ba fa san taba bude wannan jakkan ba in ba su suka zo suka karba hannuna da nasu ba saboda sirri ne ke cikin jakkan nan ya kamata ki bude mu san abin da ke cikin jakkan nan na faɗa maka ba zan bude jakkan nan ba duniyan nan ku gane ba zan bude jakkan nan ba na faɗa maka saboda ba zan ci amana so kin gane Laila kalda ki kwantar da hankalinki ki bude jakkan nan domin ki fita zargin da mahaifinki ke maki dan Allah na faɗa maka ba zan bude jakkan nan ba shawaran da zan baki ki bude jakkan nan dan har ba yake bude ba nake kawo mu bude in ga abin da ke cikin jakkan nan to shikenan zan kawo maka amma ni dai ba zan bude wannan jakkan ba sai dai in na kawo maka kai ka bude maka me ke ciki ni bai da wa'annan gayon ba kai sai Laila ba zan buyo miki ba to shikenan zan kawo maka jakka amma ka bani lokaci rayuwa na da sauki to shikenan wasu yanzu dai don mu ga wannan mutum in Allah ya yarda gobe zan kawo maka wannan jikka da kake tantama a kan shi zan kawo maka shi gobe kuma shikenan rayuwa na da sauki ko ke fa yanzu ka tafi ba lalle kina so ne na kuma ka yi wasan da wani sosai duniya sai ku gane tabbas ba amana yanzu duk kai ka ja mana wannan abun jiya zai a baka amanar mutum ba za ka baka amanar mutum sai ka fashe wuce Oga ka kwane ta gudu a nuna Oga gashi ke ma kina gani man ganta ido da ido Oga ta yi mana duka wallahi Oga ni har tabbata ne wannan ba mutum bace radun Allah shi mashe kin bane aljini to ashe ita kadai mu bai mu goma ashe ta yi mana duka ba don Allah duwan dai radun Allah ki duba ta fara mana goshi ke kina kallo ta fara maki baki ita wannan ta fara mata hanshi to sai ashe mutum she ni kadai da ina zan iya rike ta mu ga mun goma mun kasa rike ta sai ni ne kadai Oga ha ba Oga to lafin waye idan muka bashi bai gurbi ta za a hayya gudu zo fasa mana baki Oga bashi ne Oga bashi kisa bashi barawo she bashi ne ta kwashe ni a radun Allah kana ji ko dan haka ina jin ki Oga ba za mu yi babu ba tunda ba lalla ba bai bari na je na duba wannan jika me shi ba sai na yaro na ba duba wannan jika ko ba ga mu ke yaro na yaro na yaro na yi ke ma da haka ka tuka wannan jika ba ka tuka wannan ba kan ba dole za mu dauke mu wani mataki a kanka idan kai wasa sai mun kashe ka kashe Oga tabbas sai na raba ka da ruhinka ka tashi ka je ka tuka wannan jika ka tashi ka sauri ka je ka tuka wannan jika tashi daga nan za mu je wurin bokan nan ne don ba boka ba ne oganmu ne don haka akwai wasu bindigogi da ya ce su ba mu guda biyu ya faki da wannan bokancin ne saboda ka sanin zuwan lokacin dole sai da banda kama kana jina dole za mu je gurin mu je mu same shi ba mu wannan bindigogi saboda mun yi makamai na musamman a karanci
gane tabbas ba amana. Laila, kisa abin da yasa na jawo ki na kawo ki ne. Na jawo ki nan da kin ga ba kowa daga ne sai ki. Laila, kai makami ne. A yadda nake ma haƙi. Kai makati ba ni jikka na Laila. Wani jikka? Laila. Kila dara me yasa ba ki ganewa ne Laila? Wallahi Laila so maka da harabin abuna. Ban faɗi ga juma'a ya koyi wannan Laila. Ki taimake ni, ki ruha mini asiri. Ki ji rayuwana. Wai kai tsoho na gaya maka babu harkarka cikin wannan jaka. Amana ce fa aka baiwa, aka baiwa ni. Kashe ni zata yi a ramin Allah, ko kashe ni zata yi. Wane ne wannan zai kashe ka? Oga Laila, ban so da gaya maki ba. Wannan jika, wannan haƙu matsala. Wannan jikan jika kuɗina ne, ban harama. Alhaji Santali zai kai maka. Ya kai ma oga to shine wasu suka sace wannan jika to jikan nan shine nake tunanin jikan nan shine abu yake oga tashi in ban kawo wannan jika ba to wallahi ka ta kai wasu suka sace wannan jika to shine na ga jikan kamar ita ne a hannun ki yanzu labari oga ta sani cewa na ga wuri jika mai kama da wannan jika a wurin ki Ha oga ta kira ni ta ce wallahi a rabin Allah idan mai kai jikan nan ba wallahi za ta kashe ni. Wasu suka sace shin kana nufin ka gaya mu modis da duna barayi ne? Ki kashe me? Ki kashe moje? Dama moje ce ta ba jikan? Moje da duna? Lallai bane ta yi kama da mutum. Shi yasa da nan moje ta zo gidanmu tana neman ki. Ta ce in ban ba ta jika ba za ta kone gidanmu. Wani irin ƙona gida kuma halan a gida ne suka bani jakka. Wannan Laila ni ba wannan ba. Ki taimaki rayuwana, ki taimaka ki bani jikan nan. Da za a yi in bai wa jakkar nan cikin ɗaki sai ka ce ban yi su ba. Ni na tafi na gina shi a hanya, na gina rami na saka shi. Ala da tuni na gano ta wallahi na je na kai na ba oga wannan jikan nashi. Sai zai laka ta maka ka dauko jikan nan ki ba ni don Allah. Ni ma nan da kake gani na ban san ma yanzu inda jakkan nan take ba saboda rami ne na haka. Kuma da daddare ne na saka shi yanzu hakan ga ban san ta inda ma rami yake. Ni da ke kashe ni Laila, ra don Allah ke kashe ni Laila. Wai hakuri za ka yi su ni kaga tafiya ta. Aba Laila ta. Laila ki dama kare Laila ki dama kare rayuwa na Laila. Ya sai ku gane tabbas ba amana. Ste to Harun da yake magana. Esa. Ina bibi location din nan da Saura ta tura min akan saurayin nan nata da yan fashi suke bibiyar da su ga bayan shi Isa na duba location din lallai suna nan a daidai wannan daji da location din suna nan a daidai wannan daji din dangata yi wannan babban daji din da ake kira dangata daji yana tsakanin Sagudu ne da dajin Santari yi wannan babban dajin din da ka sani shi muke so mu ne gaggawa ne ke muku a gurin saboda mutanen nan ba karamin hatsari bai bane kowa ya san su ko ba haka bane sa zan tattara su gaba ɗaya duka za mu je saboda mu yi ma abin yawa yasa to bai da matsala sa thank you sir na gode Thank you.
ya samu wayan ta haka haba kin zo kin bannan wurin gaba ɗaya na shiga damuwa wannan ke faruwa ne haka bayyana dai ka san wannan abu ba sai awa nawa ina jiran ki Laila me ke faruwa ne haka haba ya sirka ya hakuri mana kai ka san akwai matakan tsaro musamman ma baba na inda yake kula da wannan jukan ba so ya dauke shi saboda yana so ya ga ko me ke ciki idan ba na a hankali ba za a yi fito da wannan jakari sani ba zan ki dauko ta kan ne na to shikenan mi ka mu jakan duban gaba nake cikin jakan wannan duban gaba nake ciki bala gaba na wajen yanka kai kudi ne fa bura uban nan kai ashe mutanen nan kudi suka bani ajiya Laila is money mun yi kudi fa mwa amu huta mwa shi yasa nake son ki wow sai za mu huta kenan kwana biyu kamar ya za mu huta amana ne fa haka ba amana to mu ci amanan mana me ne to inda kai haka ba amana za kai taka ci shi yaran da saka mu kishi ne mu kuma da makaranta to ya za a yi da shi kuwa illa inda suka ba ajiya mun masa da abin sa haka haba Laila Allah ya kawo mana kudi har gida kuma kici zaki mai masa da shi ko zai yake so Laila gaskiya ni ba na cin amana kuma insha Allah ba zan fara cin amana gare su ba ni zan mai masa da kudin su ni da na fada maka zan mai masa da kudin su haba Laila sai ka ce baki waye ba money kudi haba Laila me ke da miki ne tashi mu yi kudi kamar ma mu yi amana ko an baki amanan fa to me ne tunan mun taba wani me zai faru bala ba na wajen yanka ta ce sai ya kai kudin ba kamar ya ce ba sun ya akai kudin ba to me ya ce bari ya dai to ina yake so ai kudin yasa nake so ai karke messenger ka sun mana in sun zo an sa ba haka ya fi maki to shikenan tunda kin ga mu yi ce mahaifinki baya so ki bar wannan jakan a gurin ki ni ki ban jakan ke shi wurin nan aji an suka zo sai ki zo ki kawo su wurin nan san mu jakan to shikenan san bar wannan jaka a hannunka amma zan baka shine a bisa amana amma kar ka yadda wani abu ya fita daga wannan jakan saboda ni ma kaga amana aka bani kai ma na baka amana idan ka ci amana amana Allah zai kama ka amana ku ba wasa ba Laila ba matsala ba abin da take notin ba abin da zai faru ko ki bar shi a gurina to shikenan Allah ya bani ikon riki shikenan ba mu ci amana ba sai su